rai. So da saki kin zama jinin da ke yawo a cikin jijiyarta. Sanka shine garkuwa, shine ado, shine kyau. Everywhere man blends nature and fate, yet fate is mostly the echo of his character and passions, his mistakes and weaknesses. Na rasa farin ciki na, ashe kai ne makashin ɗana? Mutuwa ba za ta ci sa'a ba akan mu. Kuma ta ci sa'a ta raba mu a duniya, to ba za ta ci sa'a a lahira ba. 3SP International Limited returns with another banger, Jangwarzo the Hero. Sunanka yana gigita zukatan al'umma. Sunanka yana tsoratar da mutane. Sunanka masifa ne, sunanka bala'i ne. He belongs to a ruthless group of armed robbers. They are very deadly, heartless, barbarous, and dangerous. Jangwarzo, they are agents of destruction, confusion, commotion, and tension in the nation. ne Jangwarzo, namiji mai jan aiki, dan audu, ba gaba da gaba ba, ko ta bayan sai an shirya. He's destined to be a lover, a human being, and a philanthropist. Faithfully, he finds himself in a dangerous world, living a terrible life in the midst of heartless beings. Jangwarzo. Tsarinmu gabaki ɗaya guda ɗaya ne akan wannan. Ba za mu taɓa canja tsarinmu ba. Duk namijin da ya rike mace uwa sai ya yi mutuwar ku. Ina so ka sani, zuciyar mace ta fi ƙarfin dutse. Ragwancinta ba gajiyawa ba ne. He walks towards a direction that has a dead end. He's in a serious deadlock. His mission is wedlock, and the situation is gridlock, and there's a dead wish waiting for him. Jangwarzo. Can he escape the trap? Can he survive the pressure? Can he come out alive and victorious? It's mission impossible. Find out in Jangwarzo. Duk zuciya da ta ji sunana sai ta raunana. Duk kwakwalwa da ta ji sunana sai ta girgiza. Haka zalika duk al'ummar da ta ji sunana sai ta fahimta. Jangwarzo, directed by Abubakar S. Shehu, coming soon. Kaga ita rayuwar da take ba a hannun Allah take ba a hannun Allah take. Bakin mugu azzalimi. Jama'a duniya abin tsoro. Ka iya bakinka. Oh wannan dan Wannan matan ta kashe min dan uwa abuna. Ta zuba musu guba a cikin fura ya sha ya mutu. Kuma da ma tun ba yau ba ina tsakaya mun cewa matan nan fa bai yarda ba. ƴaƴan nan ina kokarin cewa ba ƴaƴansa bane. Na ba shi hakuri nace aure ya ba shi. A wani zamani mai nisa, lokacin ana kiran bature zaki,
wasu azzaluman yan uwa makusanta da suka kware a kan zalunci sun shiga sun fita da kada sun raya, amma me zai biyo baya? Dandan ƙarshen zalunci. Isa! Kai Isa! Wane mara mutunci ne yake min kiran mafarauta? Kai, duk yadda aka yi ba ku da gaskiya. To ba da ni za a yi wannan abu ba. Allah ya sauke in aure namijin da ya shiga ƙauyen mahaifina. Zan wulakanta ka kofar gidanka. Wallahi ko maza sun ƙare a duniyar nan ba zan aure ka ba. Kwanan ka ya tsare. Ƙarshen zalunci. Munafuncin dodo yakan ci mai shi. Banza girman mahaukaci. Karamin mai wayo ya fi shi. Karamin goro ya fi babban dutse. Kuma ƙarshen alewa ƙasa. Ƙarshen zalunci. Janam Film Production Jos ke gabatar muku da fim ɗin ƙarshen zalunci. Da yake kai sakaran uba ne yarka ta fi ka hangen nesa. Da haka malam Mudi na sa ranar ɗaurin auren nan mako mai zuwa. Akwai alheri a cikin wannan al'amarin kuwa. Ƙarshen zalunci. shagalin ku yau ina muku barka, ga ango ga amarya nan ba shakka, ai sama ai kasa mata a tattaka. Kura ta tasu da kare sai kallo, dole ne a hukunta ka. Duk gaba ɗayan ku nan duk ba wanda bai san shi ba cikin ba wanda kuma bai san azzalimi bane, amma kun zo na ƙarƙashin ka kuna mai fadanci. Jama'a akwai wanda na karɓi gonarsa ba tare da izininsa ba da ƙarfi, to ku ce musu ƙarya yake. Aikata hairan kaga hairan, aikata sharran kaga sharran. Ƙarya fure take ba ta yaya, komai ya tsawo yana da iyaka. Ƙarshen zalunci. Yan wasa Ali Nuhu, Tijjani Farada, Tanimu Akawu, Sadiq Ahmad, Ramadan Bo, Abdu Kano, Zainab Bishira, Sabauci, Mustapha Shehu, Dan Usmanin Bashi da sauran hazikan yan wasan da muke alfahari da su. Labari da tsarawa Muhammad Sani Garba, shiryawa Jamilu na Malam, mataimakin mai bada umarni a Torafika, daukar nauyi Jamilu na Malam, shirin Ali Gumza, bada umarni Yusuf Khalid. Ƙarshen zalunci. Idan zaka tambaye so dubu, ba zan yarda in amsa da ban aikata ba. Ba zan sassauta maka ba. Allah ne kawai zai iya daukar raina ba dan annan wana ba. Ƙarshen zalunci. Ba a ce wa mace dan busha ruwa, ku tare mu a kasuwa. Ladidi. Ladidi. Na'am. Yawwa Ladidi, kayanta ne suka jike mun je cin abinci. Yanzu ku shiga da ita. Idan ta cire sai ki sa mata injin din wani, kin san da wuri yake bushewa. Ki ba ta wani ta sa. Kin jigo? Muje. Salim, kai sai ka zauna kai shiru. Ko bol ɗaya ba ta yi shi ka bane a su wata? Ba ta yi shi ka ba? A su babba da tafi wannan. To za a so maka. Ko? Malam Salim. Ya naga kana kallo na haka musu.
da kika sa kayan sai kika tuno min da matata Hanifa, kuma hakan ya matukar daga min hankali. Lallai kana son Hanifa. Bismillah, ga abinci nan kici, ko da yake yanzu muka dawo daga wurin cin abinci. Na gode, amma fa ka sani har yau ba zan daina baka shawaran sake aure ba, domin lokaci yayi da ya kamata a ce kai ma ka samu aboki zama. Ki kwantar da hankalinki, aure in Allah yadda kamar nayi ne an gama. Wato a duk lokacin da nake tare da ki, kikan tuno min da matata Hanifa. Hakan yakan sanya ni cikin farin ciki da annashuwa. Wannan ne dalilin da yasa kullun zaki ga na je gidanku, saboda idan na kalle ki kawai kina tuno min da matata Hanifa. Kayan naki sun bushe. Yawa. Barin canza kaya. Shikenan babu komai. Ki shiga cikin. Matan nan bata nemi zaman lafiya ba. Tana neman ta tura maganar da kika yi da ita. In ban da wautarta, duk matan da ta same ni za ta more, ta ji daɗi. Kwarai kuwa babu karami. Akan gidanmu tana hawa tana sauka da dukiyar ɗan uwanmu. Ya kamata mu yi wani abu kafin dukiyar nan su ƙare. Mu kunna mata wutan murhu. In ya so ya kama ya kone ta. Gaskiya ne. Ta yaya za mu kunna wutar da za ta kona ta? Ai wannan mai sauƙi ne. Zo.
wannan wani irin shashinci ne da hauka? Me ke so ki tabbatar wa duniya? Baki san darajar danki ba kenan? Kina ina hankalinki yana ina da har zaki bari wasu su cikin gidan nan su dauke miki da baki sani ba? Dan Allah kai haƙuri. Wallahi ba laifi na bane. Ni ma ina cikin kicin ina girki. Kuma gidan nan a rufe yake. Abin ya mutukar bani mamaki yadda aka samu har wani ya iya shigowa cikin gidan nan ya dauke min da. Amma insha Allah zan kiyaye. Irin haka ba zai ƙara kasancewa ba. To ya kamata ki kiyaye. Akwai waɗanda suke farautar rayuwar yaron nan kuma ina ganin na jikinki ne ba wasu ba.